Abubuwan da maza suke jin tsoro a yayin mu'amala da mata, na farko shine kamar haka. Maza suna jin tsoron a ce yau za su yi mu'amala da mata kuma ya zama da cewa al'auransu karami ne, ba mai girma bane ba. Suna jin tsoro, suna jin shakka, suna jin cewa kai idan ban yi mata ba, idan na gaza mata ba. Wannan tsoron yana sa kuma wa'insu mazan sexually wurin yin wannan abun su ga cewa sun gaza, saboda tsoro. Wannan they have that phobia a cikin zuciyarsu, saboda dutu suna jin labarai cewa mata sun fi son maza masu manyan al'aura, mata sun fi son maza masu kaza. Tsoron labarin da ake basu yana sa maza masu ƙananan al'aura suna da wannan shakku, suna da wannan jin tsoron mu'amala da matansu. Abu na gaba shine jin tsoron kawowarki. Bincike ya nuna cewa mata suna ɗaukan at least 20 to 30 minutes kafin su kawo, ana musu wannan al'amari. So wani namijin kuma irin yana jin tsoron kar ya kasa gamsar da ke. Yana daga cikin abubuwan da ya sa maza yanzu suke yawan shan irin magunguna wanda zai kara musu dadewa da sauran, saboda a duniyar namiji baya son mace ta rena shi when it comes to wannan al'amarin. Namiji baya son mace ta nuna cewa ya gaza ko kuma wani abu makamancin haka. So wannan abu yana daga cikin abin da yake kawo musu wannan din shan magunguna, wanda za su ga cewa san dade suna muku abun da zai wani. They are not confident of their self, they don't feel secured, they feel insecure, cewa suna jin tsoron kar su zo ba su gamsar da ke ba, da sauran ire-iren abu irin wannan haka makamancin haka. Maza suna shakka, suna jin tsoro, duk da ba su gaya muku ba mata, amma suna da tsoron wa'annan abubuwa. Suna da tsoron kada ce kada ya tafi karfi na, kada dai in tafi ni karfi fa, in tafi ni san dadewa fa, in tafi ni kaza fa, to ni kuma ba zan iya mata kazan nan ba. So maza suna da tsoro, suna da shakka, suna da zillumin wannan abubuwan wani su come to wannan. Sai kuma abu na gaba, akwai maza an 2 minute men wanda ba su da dadewa. So wannan rashin dadewa, namiji in ya san cewa ba shi da dadewa, ya shiga zullumi, ya shiga kokonto kenan. To wannan matan da na aura, ya zan yi da ita, kar dai ta rena ni, gashi ba na iya dadewa da sauransu ire-iren wannan abu. Yana jefa maza cikin halaka da dama, wanda at the end of the day za su je su yi ta shan magungunan zai cutar da health ɗinsu, ko kuma wani tsoron rashin bashi da girman al'aura ya je ya ta shan magunguna, ana mishi ƙarya, ana cewa ga maganin ƙara girman al'aura shine shafa kaza, shine sha kaza, shine yi kaza, wanda yana cutar da lafiyansu. So wa'annan abubuwan maza sai kun kiyaye, kun yi haƙuri da yanayin halittanku, kun koyi yanda ake wani abun. Ba daga girman al'aura bane ba, daga iyawa ne, ko kuma daga yanayin yanda kuke mu'amalat da ita, wanda wani kuma yana da tsoron shi bai san yadda zai ya gamsa da ki ba wurin shafa ki ko wurin taba ki, bai san yadda zai taba ki, bai san, yana tsoron kar ya zo ya miki abin da aki zo ki rena. Super renin nan ne bas kawai ba sa so. Allah ubangiji ya samu dace maza.